kalla ya hana fushi. Nan take na kamu da soyayya, soyayya babu zato ba tsammani kuma ba niyya. Ta wuce ta tafi ni ko abun na tsaya, sai ta dinga yi min na gizo zaren na juya. Ta tafi ban san sunanta ba, ba zai mini jagora don ban san gidansu ba. Wayyo ta sace min zuciyata ta yi gaba, innar sata ruwan idona za ya yi su ba. A bar shi ya wuce ne ke kawo rabon wani, zurfin ciki ne to gashi na gani. Menene mafita da zai mini magani? Zan yi rashi babba ina ji ina gani, zan iya ba da komai nawa saboda ke. Komai wahala zan jure in za a bani ke, ko da kogin mali ne to za na tsallake. Buri na da ke har abada samkar mu barrake. Ashe haka so yake kan jawo laulayi, domin ko ya janyo min canjin yanayi. To ya na iya lallai haƙuri zanayi, saboda ke na kasa cin abinci. Komai in na saka baki sai in ji shi ɗaci, idanuwa na sun mance rabansu da bacci. Bar cikina ya bushe ina takeici. Soyayya wata yarinya ta sace min zuciya. Wayyo Allah, daga Tanim Sanity.